dole kai ya ga to wallahi normal wallahi ya gari daga ina haka wallahi na taso daga gida ne ina so in wajen sa biola ne ga ya tu a wuce ka bari kai ka bari kawai ni din ma kawai abubuwa ya ne wai ya labari ne akwai labari ina ga ma na ji labarin formula ya shigo wallahi sun je sun haɗu da chasi na ga ma sun buga waƙoƙi kai ka bari ko akwai abubuwa amma wannan ga ko ya kira ni a waya ga kirki ba na ga ma da zo mu je ci suna waje sarki dole kai mutum ya yoshe kai dole to baba na jiya ne na jiya try kai mutum to ya ne wai wallahi ba mutum ya gaskiya na kan ya canza shine ni ba abin da na duba ne abu ya bunkasa kenan kai gai bismillah ka zo na mana mun ajiye ma fama ne na ga mu bari ci ban samu akwai labari da dole abin da haka ne